hacking wata hanya ce da ake iya satar kuɗin banki ta yanar gizo-gizo ko kuma wasu muhimman bayanai da aka adana su a guri mai muhimmanci. Usman Ali, you are under arrest. Za mu tafi da kai hukumar mu dan muna da bincike. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun kawo ku nan ne domin ku yi mana bayanin yadda aka yi miliyan 100 suka shiga account ɗin. A ranka dade, mu yi bayani ko kuma a yi mana bayani? According to our report, prime suspect a cikin su shine wannan Safwan Abubakar. Ni kun gani nan duk inda nake a zaune matakar akwai kwamfuta a gabana. To zan iya shiga kowane irin asusun banki in ɗebo kuɗi adadin da na ga dama. Baka tunani wata rana za ta saka kuka? Konkoso Movies in the race with another creative cast. Bakama. Search for server 317 and connect with it right now. From State Security Service. Every script, site, page, range, and account has been brute force. Password cracked, firewalls breached, nothing has been left untouched. Confirm you want to shut down. All systems shut down completed. Wai me yake faruwa? Bakama. Aiki mai ja a gabanmu. He's a computer wizard, cybernetic guru, automation genius, crackerjack, Wizkid, and virtuoso. Bakama. Wanda ya daure kura shi ya san hanyar da zai biya kunce ta. Ya wannan abu ne mai sanyi ka sha. Unayya mace ce mai kwakwalwa, very intelligent, computer wizard. Matsalar ta guda tana da rauni da kuma tausayi. Bakama. Hafsat yarinya ce karama, miliyan 15. Tana da son kuɗi. In ban sai mota ba wallahi zan iya mutuwa. Jamila mace ce mai kyau, tana da high test, sannan ba ta son rai. Ina so in gana da ita yau din nan. Kiristiyana bala'i a haba. Kai? Sun shigo fa. Kai malam ka sun kuya ka dago bana ganin ka. Okay. Ashe fa wasan babu Messi. A gaskiya ba zan iya kashe mutumin da yake da wani wasa na gaba. Ka siya min tiket da ni za a yi kallon. Na shiga da na fita. Gaskiya ne. Okay. Mun fa kamata ya fa a gode mana. A cikin tirakarka ka ga manya-manyan kuɗaɗe amma ka ɗauki fuskarka ka kawar. Da yake kana sa karen sha-sha-sha. Ai ba haka ake karɓar bashi a banki ba. Don haka ka shirya zuwa gaban alƙali. Karan jiya ma daga wajensa na dawo. Ai ni gwanin zuwa wajen alƙali ne. From the credible, dependable, and honorable producer, Nazir Dan Hajiya. I now leave the case to you. Directed by Falalu A. Dorai.